kaga asali dai bai kamata a ce mace ta kashe miji ko miji ya kashe mata ba, musamman idan an yi auren soyayya da ƙauna. Amma duk abubuwan nan ne na social media da wasu fina-finai. Wata baturiya ta zo Kano ta ce daga Australia take, abinda ya kawo ta zo bincike ne akan fina-finan drama da ake yi. Wai abinda take gani a draman nan haka muke, ko sai an yi a draman muke koya. Gane? Wai diraman tana nuna abin da muke ne, ko diraman daban mu muke koya daga diraman, wa yake koya daga wani? Haka rayuwarmu take a cikin yanda 'yan diraman nan suke, haka muke rayuwa, ko sai sun yi diraman mu kuma sai mu kwasa daga diraman ma'aikata. Ka ji bature abin da ya kata, ni ban ma yi wannan tunanin ba wallahi, amma bature daga nesa yayi har ya zo. To abin mamaki shine a cikin wasu fina-finai da ake za ka ga an yi wani abu a fim, sai kuma ka zo ka ga an yi shi aikace. Misali, an nuna a wani fim wai kishiya da kishiya suna faɗa, kowace ta jefa ɗanta a rijiya, sai kuma ga abin ya faru a wata jiha. Kuma a fim an nuna wata ta caka wata mijinta wuka saboda ya mata kishiya, ko zai mata kishiya, ko yana soyayya da wata, sai gashi kuma aikace ma wata ita ma ta cakawa mijin nata wuka saboda tana zargin yana soyayya da wata. To kaga dole sai mun yi nazari akan yadda muke gudanar da rayuwarmu, don gaskiya ba kowace mace ce take kashe kowane namiji ba. Matar da take kashe namiji dama daban take, mijin da ake kashewa shi ma daban yake. Irin tarbiyyar da aka samu da irin mu'amalar da aka yi da yadda aka gina yaro da irin tarbiyyar da aka bashi, irin wannan ne yake faruwa. Saboda haka idan namiji ya kashe matarsa ko mace ta kashe mijinta, ai shi ma kisa ne, kuma za a iya samun sa ya zama ko na ganganci ko na mai kama da ganganci ko kuma na kuskure. In an same shi na ganganci ne kuma aka yi bincike aka tabbatar da laifi, kaga ai hukunci za a yi. Hukuncin nan kuma a shari'ar musulunci, in na musulunci za a yi, to guda uku ne. Ba wai dole wanda ya kashe sai an kashe shi ba, za a iya yafe masa, za a iya karɓar diya, za kuma iya kashe shi. Allah ya bada uku ne saboda yana son ya buɗe mana ƙofa kan mu ga cewa lalle wanda ya kashe sai an kashe shi. Yace fa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Shi Allah da yace ka ai kisan, yace to in kisan ya faru faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. An samu a kashe shi, an samu a yafe mar, an samu a karɓi diya. Yanzu kama wannan da ita yawo na wannan wanda aka yi Abuja din nan na Maryam Sanda, kaga kes din ma kamata ya ma ba yanzu za a yi shi ba, kamata ya ta ci gaba da zama a kurkuku har sai wannan yar tasu ta girma, domin in yafewa za a yi duk duniya ba wanda ya yafe mata sai wannan yarinyar. Da babanta da babansa su uku kadai suke da gadon jini, duk wani yan uwansa da ake hira da su duk magana banza ce, ba su da gado tunda uba yana nan da rai. Da uba da uwa da wannan yar su kadai ne a duniya suke da iko su ce a kashe Maryam in a musulunci ne. So dan an tashi kuma raba diyan ma ai shida za a raba abin. Yatta tana da rabi, uwa tana da 1/6, uba yana da ragowa shine 2. Inda mutuwaye ya bar gado, ya bar yarsa da uwarsa da ubansa, to za a raba dukiyar 6. Ya mai da yarsu da babarsa da babansa suna sa hannu a rataye ta, amma a musulunci. In ba sa hannu ba, sai uwa ta ce to ni, sai ta ce to ni yanzu ya za mun asara biyu. Uwata ta kashe ubana, kuma ni in sa hannu a kashe uwata, to me rage mun kuma a duniya? Da haka na yafe mata. Shikenan sai a ce to ke uwa da uba din ku ba ku yafe ba, to yanzu diya za a yi dole, saboda haka ku yanzu za a ba ku taku diyar, ita kuma ya ta yafa nata, saboda haka ba za a kashe ta ba.
kun je da ta wani ya ce to an ana irin wannan sai ai ta kashe mutane da tun farko na musulunci ake ba za ma a kisan ba saboda tarbiyyar ma ba irin ta musulunci ake ba ga duba mata yadda za a yi aure a zo ai ta fatsara ai ta badala ai ta kada ai ta raye-raye, uwa ta yi rawa, kaka ta yi rawa, miji ya rawa, kowa ya rawa, yara su rawa, a yi a bige-bige, a fitar da mama da baya, a yi rawa-rawa kuma ana neman albarka. Sannan wani abin kafin a yi auren an ma gama cashewa a waje. Abin da ke kawo tsananin zargi, duk matar da kafin a yi aure wani ya taɓa kika yadda. To babu amana tsakaninku saboda ya san yadda ba matarsa ba ce ke kai miki hannu ya taba ki baki tura hannunsa ba, ya san ko da kin yi aure wani ya taba hannunki ba za ki ture ba. Su da aka shi yasa zargi ne yanzu yake damun waɗannan matasan namu, zargi wayarsa wayarta. Ina da fayil wallahi ina gaya muku kisa-kisan da muka yi akan waya, wani abin sai ka ɗauka ma ba zai yi ba. Akwai wanda ba sai mun dangane da SS, an ɗauki layin an je MTN an binciko da tesis da hotuna da bidiyo da wane ne malam aka zaro wani abin a cikin waya wanda aka tuttura nan ita tana ga ta goggoge ko shi yana ga ya goggoge can kuma a cikin account ɗin mutum na abin nan bai gogu ba. Idan aka je da shaida ta kotu ko ta waye za su ba da dama a buɗe account ɗinka na gidan waya a ɗebo bidiyo da audio wanda ka tura da wanda aka tura maka, kuma za a ga duk abin da ka tura kamar lahira ne, an yi rikodin ɗin komai. su da sai ka zo ka tarar da mace ana tuhumarta sai ka ga to waɗannan abubuwan rashin yarda ɗin kowa ya ƙi yarda. Mun ce ku ƙara aure an ce bane ne a ƙara aure a ƙara aure a ƙara, me yasa ake cewa ƙara aure dan ka ai zina ne ai, in ba za ka yi zina ba kan ma kai auren. Yin aure fa ba wajibi bane, gaya muku gaskiya. In ba za ka yi zina ba za ka yi luwaɗi ba, kakkai auren ka kawai ka tare a masallaci kai ta karatun Qur'ani. Akwai littafi da na ɗauko ran nan, wani littafi in kai sacin ɗinsa ma yanzu da larabci akwai sunansa al-ulama'ul uzzab allazina atharu ilma ala zawaj. Malamai ne guda 37 wanda kowanne ya mutu bai aure ba. Cikinsu akwai mai riyadu salihin din nan, Imamun Nawawi bai taba aure ba. Ibn Taymiyyah nan Ibn Taymiyyah har ya mutu bai aure ba. Imamun Dabari har ya mutu bai aure ba. So da haka abin da ake so ba wai musulunci ya tilasta ma sai kai auren bane. Akwai ma wanda ya ce haramun ne ya aure. Haramun ne ma kai auren. Saboda in kai ba za ka iya riƙewa ba. In kai ba za ka iya kulawa ba, ba ka da lafiyar da za ka iya biyan haƙƙin aure ko ba ka da kuɗin da za ka iya ɗaukar nauyin ci da sha, sai a ci haramun ne kai aure. Akwai wanda za a ci kuma wajibi sai ya aure, amma taimaka masa ya auren saboda an bar shi ya wa ƴan gidan malam mudi ciki, ya wa gidan malam ya ce wa ƴaƴan mutane ciki, da haka ai maza a har haɗa kuɗi a aurar da shi don a kawo da fitina. Ai karo a sallami wannan bunsurin. To kaga auren kenan. To ina kuma ga mutum in aka zo aka dinga yin abubuwa ba daidai ba za a yi ta ganin ba daidai ba. To da aka tuhume zarge-zarge su suke jawowa da kuma tsananin kishi da rashin sarrafa kishin shi yake jawo wannan fushin ya zo sai kawai a ɗauki wuka a cakawa juna. Saboda haka in an yi ka'ida na musulunci ga yadda musulunci yake, wannan ko mu san yadda za a yi ba. Amma dai da wuya kaga an yanke mutum hukuncin kisa a Najeriya an zartar, da wuya. Na gaya muku suna nan wajen 50 duk sun kashe mutane kuma duk na ganganci kuma duk an yanke musu hukuncin kisa, amma har yanzu ba a zartar ba. To kun gani wani kuma za a iya cewa an mai da shi wa ɗaurin rai da rai, ana ne kaji an ce bayan shekara 20-30 kaji an ce an zo an yi afuwawa duk yan ɗaurarrun ma masu kaza an sake su, sai kaga an sake mutum. To saboda haka in ana son abu ka'ida ta musulunci ya ma hana kisan, duk mai imani ba zai kisan kai ba. In kuma kayi ga wahalar da zaka shiga, in ma ba a yi maka hukunci a duniya ba ka san Allah zai kama ka, tunda ya faɗa maka cewa zai maka azabar jahannama, zai maka kaza in ya ga dama iyafe ma, amma dai zaka sha mamaki in ka je da ran wani ranar alkiyama. Haka wannan imaninmu zai hana mu ba za mu kashe kowa ba.
wani yanzu ya kashe mu kuma sai jinin mu ya rataye a wuyansa. Yanzu laifin da aka fara a duniya me kisan kai. Annabi ya ce duk wanda aka kashe sai Allah ya ɗauki alhaki ya ɗora ma wanda ya fara sunnanta kisa a duniya, shine Kabila da Habila. Akan mata, akan hassada ya kashe ɗan uwansa. Kuma ga yace masa la in basatta ilayya daka li taqtulani ma ana bi basidin yadiya ilayka li aqtulaka. In ka kawo hannu ka kashe ni ba zan kashe ka ba, ni akhafu Allah rabbal alamin. Ashe abin da ke hana mutum ya kashe wani tsoron Allah. In baka tsoron Allah sai ka je ka ɗauki tsafi ka ce za ka yi kuɗi a je a saci yaro a je a kashe a ɗabi wani ba a jikinsa a yi tsafi ga mutum ya kashe mutum, ko ka je a yi wa ɗan uwanka ya fi ka mukami ko a siyasa ko a aikin gwamnati ko a kasuwa ko ya fi ka farin jini ko ya fi ka kaza, ka je ka ce wa matsafi a yi matsafi a haukata shi a kashe shi. Wannan kisan kai ne. Duk mai imani ba zai wannan ba. Imanin mu kadai zai hana mu kaso 75 ba za mu kisan kai ba, 25 din kuma doka ta hukunta su. Kene kaga an zauna lafiya. Saboda haka Allah ka tsare wannan abu da yake faruwa na kishe-kishen kai, Allah ka mana ƙarshen sa.